Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen Najeriya, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci din. Sunana Sadiq Aliyu Musa. Idan kana ganin wannan a cikin shi a shafi na Sadiq Aliyu Musa ko kuma a YouTube, ina maka sallama ta addinin musulunci wanda take assalamu alaikum. Nan inda muke nan wajen ne da ake yin baje kolin Qur'ani mai girma da kuma kimiyyarsa, a inda wani zai zama to kamar raddi ne ga wahabiya da suke mabiyan su karya kan cewa ɗan shi'a ba su da Qur'ani. To ba kawai ba su da Qur'ani ne ma har masunawa Qur'ani ma hidima ne. A nan inda zamu shiga yanzu zamu ga wurare da dama inda mutane da kashi daban-daban suke zuwa da abubuwan da suke na mahara din su kodar su akan Qur'ani, wanda yanzu kuka biyo mu za ku ga kasancewarsa. Ku biyo mu zama gani. Wannan ke gani nan shine mashigansa. Wani kuke gani kan kuke gani mutane suna fitowa nan ne bangaren da aka ware na yan kasa da kasa, can kuma baya na wasu, can kuma baya ne bangaren na wajen Iraniyawa. To amma nan kuma nan da za mu shiga shine bangaren yan kasa da kasa da ko ina. Shigo kamar muke gani nan din babban masallaci ne da ake yi sallar juma'a kuma ake yi a ciki. To amma nan ne aka mai da shi wajen yin hidima ga alkur'ani mai girma. Ana rubuta ne alkur'ani kare. Wannan yana nufin kacewa wannan bangaren na tarbiyyar yara ne. Idan aka zo nan kuma da za ga malamai ne da suke bada, ake sanarwar malamai za su bada karatuttuka na musamman da yin lakcoci game da alkur'ani da kuma kimiyyarsa. Gudun bana a nan da suka da dama a nan kuna gasa a nan duk suna a nan ana ce mohe na gat, ana nufin watan tsira. Watan tsira mai ne ana nufin in kana karanta alkur'ani za ka kara cikin watan ramadan, wato watan ramadan an kira shi da wata mai albarka. Yanzu za mu tsaya a nan muka shiga ciki, to za mu nuna muku inda ake yin wannan tantuna na yan kasa da kasa. To na kuwa mun zo inda asali inda ake yin baje kolin din wanda yake na kasa da kasa ne. Kamar da kuke gani na gani, za ku gani kuma mutane suna fitowa. Duk dai mun zo a ƙarshen lokaci, amma kuma za mu nuna muku wasu abubuwa da suke ciki. Nan mutane suka zo, daga cikin su akwai Iraniyawa, akwai wasu 'yan kasashen waje iri na. Annan yanzu za mu je nuna muku wasu abubuwa. Waje ne da malamai suke zauna suke koya wa mutane addini, wato suke amsa musu fatohi da wasu tambayoyi da ya dace wanda mutum bai sani ba. Nan ma kamar nake gani, nan ma al'amura ne da ya shafi alkur'ani da yake bayanin zamantakewar iyali. Kamar nake gani a nan, nan ma ga namiji ne da matarsa da kuma 'ya'yansa. Da kuke gani nan wani waje ne da aka kawata shi saboda da za a zo nan masu iyali na su wannan zo su yi tambayoyi da suka shafi wannan rabantakewar aure, kuma a ba su bisa karantarwar alkur'ani. Amma kuma nuke gani mata ma ba basu a baya ba. A nan mata kuna ganin su a nan suna yin abubuwa da suka shafi alkur'ani da su da 'ya'yansu a wannan dare din. Yanzu haka mu a yan kusan karfe 12 ne ake nema, amma da kuma a nan na fitowa yana hidimar alkur'ani saboda menene watan ramadan ne. Nan kuma bangaren irfani ne, wato sanin Allah. Bangaren sufanci ne, bangare ne da ake tattaunawa cikin ma'anonin alkur'ani mai zurfi, wanda ba a sanin sa sai ta hanyar sayarwar suluk, wato tsarkakar nafsi. Nan kuma wani bangare ne da ke koyar da al'amuran da suka shafi koyar alkur'ani a dunkule na magama gari, wanda idan muka labar shi wanda ake yin sa. Wannan taro da ake yau shine karo na 31, wato ba ma sau ɗaya aka yi shi ba, wannan karo shi 31, akalla a ɗauki shekara 31 ana irin wannan hidima
na alkur'ani. Da wani muke cewa da wani haƙƙi wahabiya suke wa mutane ƙarya, bai kamata a ce kana adawa da mutum kuma ka yi ƙarya akan abin da ba haka yake ba. Ina ganin ya kamata mu ɗan shiga waje mu ɗan nuna musu wasu abubuwa da ke ciki. Nan ma da kuke gani duk wasu wani lokacin ne da aka yi taron alkur'ani mai girma a wasu wurare ake saka hotunan su aka ɗora a wajen. Nan ma da kuke gani wani taro ne da aka yi dangane da alkur'ani mai girma wanda in kuna gani ma da kamar ga wani dan Afirka nan a ciki. Haka ma nan idan kuka duba wannan hoton za ku kamar ga wani dan Afirka shi ma a ciki. Duk a cikin tarukan da aka yi na alkur'ani mai girma ne wanda aka yi shi a nan Najeriya, a nan Tehran. Nan ma ga shi ne kwamitin kallo haka lamarin yake ciki. Ina ganin sai mu je waje. Şekilde sadıda. Şekilde tutma. Labarin ke ko ina ne nan ma duk tauruka ake na Qur'ani da ake da ilmuka na Qur'ani wanda zai nuna maka lalle nan Iran ba wai kawai ba su da Qur'ani da ke hannun jama'a ba, a'a suna wa Qur'ani ne hidima fiye da ma wani bangaren. Exactly. Jama'a nan mun zo wani waje ne gaba mai muhimmanci a yana zan nuna muku Qur'anin yan Shi'a. Qur'anin yan Shi'a da ake cikin Qur'anin Shi'a nan ina ga zan nuna muku shi. Bai mu gani. Askamun nan me aka rubuta? Al-Qur'ani mai girma. To gashi nan mun bude nan suratul nisa'i ne? Wastaghfirullah inna Allah kana ghafurur rahima wala tujadil adal ladzina yaktanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima. Nan kuma wanda kuke gani tarjama ne da aka yi shi da yaren Farisanci, kamar dai ka ce littafin Dr. wannan Malam Gumi wanda ya fassara Alkur'ani ya yi saka kuma fassararsa a gefe kamar shi ne. Amma idan aka zo nan farkon Alkur'ani za a ga kan cewa nan ga sautul Fatiha nan. menene aka rubuta nan? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Wace sura ce kuma ta karshe? Idan muka tura ta karshe kuma zamu ga kan cewa nan wajen menene sura ta karshe ne? Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas min jinnati wan nas. To wannan shine alqur'ani in shiya da muka gano muku shi a nan wajen. Kuma nan wajen da muke gani wajen da ake yi tanti ne na 'yan ƙasa da ƙasa wa'inda suke zama a nan, kuma gani autan na mawa shiga da ne Qur'ani da kare gashi nan ya rubuta komai da komai nan. Ga wata bayar Allah na ma nan tana ta hidimanta. To abin da nake so mu ce kenan, me yasa wahabiya suke yin ƙarya? Me yasa suka halatta wa kansu ƙarya? Saboda su wa'inda suka saba da su. Wannan ba abu ne mai da ya dace ba. Ƙarya kuma an san duk wanda yake ƙarya ba wanda ba zai iya aikatawa ba. Mu je nan gaba. To nan kuma hoton jagoran juyin jiya hali musulunci ne yake karanta alkur'ani mai girma, kuma ga abubuwan da yake faɗa a dangane da yake faɗa. A Iran akwai gidan rediyo su kutum, ba wani aiki da wannan gidan rediyon yake yi in banda kunna karatun alkur'ani. Shine shi kuma Rahaban wannan jagora yake cewa ina yawan jin gidan rediyon da ake kunna alkur'ani, su aiki suke na kullum kunna alkur'ani ne.
safe da rana da yamma aiki su kenan, sai ke cewa shi yana kunnawa yana ji, kuma har yace kullum lokacin da yake ji yana jin wani jazzab, yana jin wani shauki na kama shi. So wannan kenan, wannan da yake mun kawo shi ne a gurguje saboda kada mu ɗauki lokaci, kuma yanzu ana ƙoƙarin tattarewa wajen ne mun zuwa ƙwararren lokaci. Daman na ce zan ɗauko muku nan yanayi ɗin nuna muku shi, da wannan nake ce muku wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.